gode a hankali na ce guda kai sharifa wanka ya fi shiki kai sharifa wanka ya fi shiki ke kan ba kyalin jiya wasu matan sai warin jiya a zahiri gaya musu kin wuce yan uba dan ke ba kyalin jiya kallo suka yi sun bar kinan disi sai mai ya gai wane yaro dan shekiya babu lankwasa ko ek kaɗan mai tafiyar ka sai ta gimbiya ina gida kice bashir boda yau gani da ni da kai yau dai sai an wai su ce koyo za su yi na ce musu ni babansu ne kuma ƙaryar 'yanciya da mu ba mu halin tsiya Allah ya yi muna arziki da saboda walakancin mutum wasu matan sai gulmanciya ya Allah rahimi ka raba mu da shirin 'yanciya wasu matan sai warin ciya ko soyayya za ka yi to nemi diya 'yan arziki ko soyayya za ki yi to nemi mutum dan arziki gaggawa ɗara mai 'yanciya wasu matan sai gulmaciya su ba su da kodari sauti daidai a hankali waka daidai guda kai sharifa wanka ya bi jiki disi sai mai ya gai wane yaro dan shekiya na gaya musu karyar 'yanciya da mu ba mu kiɗin tsiya sannan ba mu halin tsiya kwada musu sauti namu ne boda mai zamani na kwanne gari mai lokaci na gaya musu wankan ya bi jiki taso guda a hankali guda ke mai lokaci wadda ba ta halin tsiya shakop na san zance ya zo garin wasu matan sai warin tsiya na san mu da ku amana ce sai da Allah rahimi ka raba mu da shirin 'yanciya wasu 'ya'yan sai gulmaciya kai nawa mai tambari kai mai buga waka arziki na ce wanka ya fi shigi a ƙona uwar maki a ƙona gidan maki ba ki sanya aran riga ba ki sanya na takalmi ke kullun na kike ke sawa 'yan mata tashi mu girgije 'yan samari ku tashi mu rausaya dan lokacin mu ne zamanin mu ne da mu ba mu halin tsiya ya Allah rahimi ka raba mu da shirin 'yanciya na ce wasu matan sai gulmaciya wasu ko sai ce gumi ashe ba su da kodari ai ko soyayya za ka yi ta nemi mutum dan arziki kai nuwa sauti daidai da mu na ce ku na zo da ku dan nan zan dakata